Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraro. Shin wai me yasa maza yanzu suke gudun mata ne? Ko kuma in ce suna tsoron mata? Sai ka ga mace ta riga ta fito sai ta kashe sama da 70,000, sai ka ga ta saka lace ya kai na kusan 35 a jikinta, wata ma tana sa na 100,000. Sannan ta sai takalmi, ta sai jaka, glass ta sa a idanta, banda kayan makeup da za ta haɗa ta saka ta fito. Amma idan har ta wuce sai ka ga mazan ma sun ɗauke kansu, ba za su kalle ta ba. Shin me yasa samarin suke gudun 'yan matan? Saboda matan suna kokawa akan samari ba sa kula su. Yadda mace ta kashe kuɗi a jikinta, ta yi kyau, ta yi waye, ta yi haske, ta yi kwalliya, ta yi makeup, ta fito, amma ka ga namiji ba zai kula ta ba. Kuma na san kwalliyar nan da ta yi saboda namiji ta yi shi. Amma kuma me yasa su ba sa kula su? To masu kallon da sauraro, muna jiran ra'ayinku a comment section.